akwai wanda muka kama shi ma gagarumi ne, wanda kuma ya shahara a damfarar al'ummar garin Katsina, wanda shi kuma yadda yake yin nashi harkar laifin ko in ce satar shine sai ya je bakin ATM. Idan ya tsaya bakin ATM da ka zo, idan ya fuskanci cewa baka iya amfani da wannan ATM ka cire kuɗi ba, sai ya ce zan taimaka maka. Wannan yayi wa mata, yayi wa maza, yayi wa samari, yayi wa tsofaffi. Da ka zo ka bashi ATM zai tambaye ka me pin number, idan ka gaya mishi dama a jikinsa akwai ATM sai ya canza maka. Zai baki idonka sai ya canza maka ATM ɗinka da nashi. Saboda haka da ya zira a jikin ATM mashin sai ya ce ai ba kuɗi, ai ya ƙiya, sai ya baka, kamun ka ce me ya ɓace daga wurin. Kana wurin dai kana tsaye zaka ji kuɗinka sun fara fita in kana karɓa alert ta waya. Idan ya cire a wannan point ɗin sai ya yi tafiya kamar kilomita 5 sai ya ƙara zuwa wani wuri ya cire. A haka sai ya talauta mutum, ya cire masa kuɗi ga baki ɗaya. Yana hannunmu mun kama shi kuma yana ta bayanai. Zancen da muke yi yanzu akalla ya yi bayanin wajen mutum 6 wanda ya yi wannan damfara, wanda kuma mun lissafa kuɗin da ya damfare su ya kai miliyan 1 da dubu 666 har da naira 400. Sannan ana kan bayani. A wannan gaba nake so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga mutanen gari cewa lallai a gane fuskar wannan gaurtaccen ɓarawo. Kana ina? To ganin za a nuna a fuskar shi wannan mai laifi da ake zargi. Muna so a gane shi satar domin al'umma a ATM. Daga an gane shi to insha Allahu muna tabbatar da cewa za a samu sauki akan aikata wannan laifi da yake yi. Ya shahara aikinsa kenan. Kana jin Hausa ko? Kai Bahaushe ne? To ya sunanka? To gashi nan zai yi bayani. Aliyu, ka buɗe bakinka sosai. Aliyu Abdullahi. Shekara ka nawa? 21. A wace unguwa kake? Funtuwa. Daga Funtuwa kake zuwa nan? Baka zama a cikin garin Katsina? Bana zama. To menene kake yi? Me ya sana'arka? Ina sayar da shinkafa da taliya. Da taliya. Sannan gashi kuma an kama ka da laifin ka shahara wajen zuwa wurin ATM ka yi wa mutane sata. Ya abin yake? Kai mana bayani. Ranar 24 ga wata ne a bakin UBA Bank. Ba sa jin ka? Ka ɗaga murya. Ranar 24 ga wata a bakin UBA Bank na je cire kuɗi. Sai wani bayan Allah ya ce min bai iya transfer ba, mai transfer. Wajen yi mai transfer din akwai wani ATM na UBA Bank a hannuna. Sai na bashi na tafi da nashi. Na hau mashin na tafi, sai wani biyo na akan mashin ya tsaye da ni, kira ni ce in dawo bakin banki ana son gani na wani abu ya faru. Ina dawowa sai ya hau mari na ce in bashi katin shi, kai ne mai gaddama. To yi mai gaddama har jama'a suka ji, sai 'yan sandan banki suka kama ni, sai aka kira 'yan sandan Sabon Gari suka tafi. To yanzu wannan harka an ce kana yi, akalla ka yi wa mutum nawa? Kai na haka malici na Allah, kana harka na kai wata 3 ina yi, na yi mutum ya kai 15. Mutum 15. Akalla ka cire kuɗin mutane zai kai kamar miliyan nawa? Kai na ga Allah ya na cire dai ko dai ya sawar miliyan bai wuce da kaɗan ba. To yanzu lissafin da kuka yi da 'yan sanda na Sabon Gari Police Station, ka yi musu bayani wasu mutane da Uzairu Abdullahi da Mukhtar da Hajiya Safiya da Suleiman Ismail da Rukayya, duk waɗannan mutanen ya kai musu? Ina so ka yi mutane masu kallon mu bayani ya kake yi. Ranar 22 ga wata kenan ko da ɗaya ne, ranar 22 ga wata ranar Asabar na zo nan Katsina siyan taliya, na je cire kuɗi a bakin UBA. Ya kake yi musu? Ai duk mun ji wannan labarin. Sana'ar ka ce yin wannan damfara, ta ya kake yi? Idan ka nuna in taimake ka sai in canza ma kati. Zuwa kake yi wurin ATM ɗin ka zauna? A'a, ba zuwa nake zama ba. Ina kake tsayawa? Idan na tafi ta ya kake ganewa mutum bai iya operating ɗin ATM ɗin ba? A bakin UBA ɗin kofar Kaura inda ko wani ATM da idan ka sa mai kati ka sa pin, in ba processing kamun ka sa pin in ba kai process ba, idan ka yi
idan ka sa pin ba kai process ba ka sa kai process yana dawo ma da kati to ba kowa san shi da haka ba idan ya dawo ma da kati sai in ce bari in taimake ka to wajen yin wannan idan kamar zaka cire to kamar yadda kuke gani shi wannan mai shahararren mai amfani da dabara gurin cutar mutane a bakin ATM ne yake ta jawabi ta yadda yake da gurin dabarun da yake amfani da shi wurin cutar al'umma ya damfare su canja musu ATM dama ai an taba kama ka ko sannan kuma duk wannan abin da ka dade kana cin karanka babu baka sai yanzu ka fado koma sai yanzu Allah to yanzu me zaka ce to yanzu zan ba yan uwa na matasa da cewa ni ba matashi bane ina da mata ɗaya da ya guda ɗaya zan ba yan uwa matasa hakuri da duk wanda ya tsinci kanshi a halin babu ya yi hakuri Allah ne ya jarabce shi ya hakuri ya je ya nemi na kanshi cin kayan wani ba halatta bane kuma ku kake tunanin ka ci anan akwai inda za ka biya kada zuciya ta sa ka aikata abin da na aikata to yanzu misali gashi ana kallon ka duk duniya za ta gani waɗanda ka cuta kuma sun san ka yanzu idan suka dawo kana da kuɗin da za ka biya su a domin Allah banda abin da zan biya su to me kai da kuɗin su domin Allah na kashe kuɗaɗe ta hanya me ka siya ban sai ba zan ce ma sai wani abu mai amfani na kashe su ta hanyar banza domin Allah hanyar banza kamar ya hotel nake kwana in na zo dan garin na samu kuɗi kana dan neman mata ina taɓa to duk kuɗin a haka suka zira ne kamar yadda kuke ji shi wannan mai laifi yana bayani kan abin da yake yi da kuɗaɗen idan ya cuci mutane ya ce yawanci yakan sai ko kuma yakan kashe su ta hanyar banza ta kwana hotel kuma yakan taɓa neman mata da kuɗaɗen kuma yanzu dai kuɗaɗen dai sun tafi bai san